Jama'a barka da zuwa makullin gida, wannan tasha tamu mai albarka. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu. A cikin shirin namu na yau za mu yi bayani ne kan maganin ciwon ciki da yardar Allah. Idan wannan lokacinka ne ko lokacinki ne na farko, ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa. Ta haka ne idan mun yi sabon bidiyo za a ganar da ku cikin gaggawa. Kar kuma ku manta da alamar like da comment. Haka ne za mu faɗaɗa bincike domin kawo muku magunguna domin inganta zamantakewar aure. Sannan da masu buƙata ko kuma shawara, ku ajiye mana comment ko kuma fatan alkhairi, ko kuma kuna buƙatar wani magani, za mu dinga bibiyar tambayar ku. Maganin ciwon ciki da yardar Allah. Har kullum wannan gida baya gajiya wajen kawo muku ingantattun magungunan gargajiya domin ganin kun samu ingantacciyar lafiyar da izinin Allah. Yau za mu kawo muku maganin ciwon ciki ne. Tabbas ciwon ciki ciwo ne da yake sa mutane da yawa shiga cikin wani mawuyacin hali. To daga yau ya kamata dukkan wanda ya karanta wannan, duk wanda ya saurari wannan, ya aje asibitin kansa a cikin gidansa. Ya kamata ka so wannan magani ka aje ko da ta kwana. Abubuwan da za a nema shine a samu garin hulba kimanin rabin cokali, sai a zuba shi a ruwan zafi mai madaidaici. Sai a samu zuba mai kyau mara gauraye kamar cokali 3 a zuba a ruwan zafi, sai a ba mai ciwon ciki ya bismillah ya kafa sai ya sha. Bari in ƙara maimaitawa. A samu garin hulba kimanin rabin cokali, sai a zuba shi a cikin ruwan zafi madaidaici. Sai a samu zuba mai kyau mara gauraye kamar cokali 3 a zuba a ruwan zafin, sai a ba mai ciwon ciki ya yi bismillah ya kafa kai ya sha. Da izinin Allah zai samu waraka. Allah ya ƙara mana lafiya da zama lafiya. Jama'a kar ku manta ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa. Makullin gida ta ku ce.